Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine cikakken bayani a yadda Ahmad Musa watakan shahararren ɗan ƙwallon ƙafan nan ya ɗau nauyin ci gaba da ginin gidansu Kamal Aboki watakan marigayi Kamal Aboki. Idan dai wannan shine farkon ka na zuwa wannan tashar tamu mai albarka watakan Nura PA YouTube channel, to ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Yanzu za mu kawo muku cikakken rahoto akan haka. Ku dai ku kasance da mu a kowane lokaci. To shi dai Kamal Aboki kafin Allah ya mai rasuwa ya kasance matashi mai ƙwazo, ma'ana matashi mai cin gashin kansa. Sabida haka ne ma ya ɗau nauyin ginin gidansu. Ubangiji Allah bai cika mai burinsa ba, ya koma ga mahaliccinsa. To shine shi kuma shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa watakan Ahmad Musa shine ya ɗau nauyin ci gaba da ginin gidansu marigayi Kamal Aboki domin cikawa marigayi Kamal Aboki burikansa na rayuwa. Sabida haka shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafan watakan Ahmad Musa yanzu ya ɗau nauyin ginin ne daga inda marigayi Kamal Aboki ya tsaya har zuwa ƙarshen ginin. To amma ku biyo mu ku ji cikakken labari inda ko wasu mutanen suke cewa wannan maganar ba gaskiya ba ne. To kuma dai gaskiya ne kuma dai ba gaskiya ba ne, mu mun shiga mun kutsa mun yi bincike za mu tabbatar muku da haka. Sabida haka ku ɗan dakace mu nan ba da jimawa ba za mu faɗa muku menene gaskiyar magana. To gaskiyar magana dai akan ci gaba da ginin da Ahmad Musa ya ɗauka domin cika ma Kamal Aboki burinsa na rayuwa kafin Allah ya masa rasuwa, wannan maganar gaskiya ne. A yanzu haka ana nan an ci gaba da ginin gidan su marigayi Kamal Aboki. Ahmad Musa ya ɗau ƙudurin cika masa burinsa na rayuwa. Domin haka yanzu haka ana nan ana gini, wannan maganar gaskiya ne. Ahmad Musa Allah ya saka da alkhairi. Shi kuma Kamal Aboki Allah ya masa rahama. Allah ya ji kansa, ya masa rahama, ya gafarta masa, ya yafe masa duk laifukansa. Wannan shine cikakken rahoton na ci gaba da ginin da Ahmad Musa ya ɗauka. Mu dai abin da muke so masoyanmu ku kasance da mu a ko da yaushe. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan YouTube channel namu mai albarka, ka shiga ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin labaranmu da shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, wassalam.